mai jama'a masu tsintsiya 2027 mun haɗa kai gaba ɗaya za mu yi kwali funa kaye muna na zama daren koguna za mu ba wa doguri a kun ji gaskiya da zaɓe muke jira jama'a ma yi sansani kuma ɗauki kogunan kwami a bar gunaguni ga hasken farin wata ya zo shi muke gani